riƙa shi da Dababba Bichi kenan, shugaban tawagar Rusau wanda yake jan wato ragama ta kuma kwamitin wancan Rusau ko kuma tawagar Karta Kwana wanda suke saka ido akan duk wasu gine-gine da suka shafi gwamnati ko kuma gine-ginen da aka yi su ba bisa ka'ida ba. Da Dababba Bichi na ɗaya daga cikin madugu ko kuma a ce kwamanda na wannan shekara ta 2023 musamman ma a jam'iyyar ta NNPP. Wato yadda ya waye makarbiya da kuma yadda ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen tabbatar da cewa Abba Kabir Yusuf ɗin ya lashe gwamna a jihar Kano. Domin ko za a iya cewa Dababba Bichi yana ɗaya daga cikin manya-manyan kwamandojin yakin jam'iyyar NNPP. Bayan haka kuma za a iya cewa ribar da ya ci shine yadda Abba Kabir Yusuf ya naɗa shi Special Advisor ko kuma sakataren gwamnatin jihar Kano wanda kuma zai dinga kula da wancan kwamiti wanda yake kula da Rusau da kuma yin amfani da kadarorin gwamnati. Zuwa yanzu za a iya cewa dai bayan fallasa sunaye da Dababba Bichi ya ce za a yi na waɗanda suka yi wancan almundahana, akwai maganar ma miƙa su a gaban kotu. Ku tafka muhawara a kai.